Kai banza ne kai da baka sa hula. Yanzu kai banda banza ne kai ai kai ka sa hula ko amma haba da Allah. Kace fa Barcelona ta yi da Madrid wallahi. Kai ka dauka an maimaita mata fa abin da aka mata. Ka gane 5-0 din nan ne. So gafin ga kai kaga wani gara kuma kai wai ce kai fitsari a nan wurin? Waya gaya maka ana fitsari a nan? Baka ji fito. Ai ba fitsari nake ba. Me kake yi? Kai baka san doka bane yin fitsari a nan wurin? Baka san doka bane yin fitsari a nan wurin? Dan a'a ni dai kawai ku yi min aikin gafara dan Allah ku yi hakuri. Wallahi ban sani ba wannan. Yanzu kana ji? Tun da har kai fitsari a nan gurin sai ka biya tara. Ta me? Taron naira 3,000 zaka biya. Naira 3,000 ake biya duk wanda ya tsaya fitsari. Kai ba ga environment din bane? Ha ba malamai. Bai ku ba ku da wata manata magana kawai da mutum ya magana sai a ce ba da kuɗi. Dan kana ba gidaje nan wurin yayi kama da inda zaka zo kai fitsari? Ai ni bako ne. Kuma shigowa ta garin nan kenan. Kaga kuɗi abin da ne ban sani. Ai ko raba ne kai yau sai ka biya taron nan. Mun ga dan duhu nan muke tsugunawa mai fitsari da ba haya. Ba shi dan dai har baka biya wannan 3,000 da aka ce ba sai mun yanki naman cikin kai zinna. Dan Allah ku zaka kawo koko. Zaka kawo koko. Dan Allah ba ku hakuri. Zaka kawo koko. A ku sani. Ciro min fitin. Ciro min bindigan nan. Wallahi ni jiki. Ciro. Ya Kai, me faru? Kai baka kai mure. Kai baka kai mure. Wai da go. Me faru? Me faru? Oga fitsari ya taka doka. Okay. Ba mun gaya masa shine rugo da gudu ya faɗo na. Oh my god. Sai da ku shiga cikin kai. Ya za ka yi fitsari a kan titi? Baka da gida? A'a ni kawai na ga duhuji nake saurace. Na ga duhuji nake saurace kawai na shiga. You see, sorry. By Saniva, you know, we have sorry. Okay. Yeah, What's going on? He urinates on the street, which is an offense, particularly in the government reserve area. Yeah, that's what they're after him. Oh, that's bad. Is he from around here? Not really. Yeah, he doesn't look it. He looks very funny. He doesn't look it. My name is Sulaiman. Sai ka zungure mun suna na salele. Salele suna na amma ana ce mun dan gogo ko a ce mun dan baba. Salele.
my man, I think. What's your ID? Motar har ba ni da haka ni da na fito hannu rabana na taho ba wani komai da na shigo da shi. He's funny. I don't understand what he's saying, but he's funny. Oh, okay, you want to pray? No, there's a more. No be pray talk. Anu rabana. Hausa na fidi wana nka zo ba ko kubuwaji. Ma'ana ban zo da ko. Anu like ko karyawa ba mu. Ko karyawa ma ba za ka karya nan gidan ka. Zan karya. So what do you want? Menene kana so? Na shigo nan neman sana'o'i na shigo binni daga kawai na shigo na duka ko na shigo kuma ni da ka ganni ba irin sana'a da ban iya ba na yi harkar sawa na yi kamin kifi na yi faskare na yi irin tallan shayin nan naka na yi harkar kira da ka ganni nan ba harkar kafinta fa na yi ba sana'a da ban iya ba. Sweetie, Yes. the guy is a jack of all trades. Okay. He has laid his hands on different kind of trades. In fact, he told me that he's a master chef. He can cook very well. Wow. Yes. Wow. Oh, nice. Yeah. Nice. So he needs a job or something, right? Something like that. Okay. Like that. He's just coming into the city. I don't mind. I think we can help him. Yeah, and it makes me laugh. It's funny. Oh my God. You should do like him. You should do like Funny. him. It's okay. Yeah, we can help him. We have an extra space, Of right? course, they can keep him for you. Yeah. I know. It's funny. Right? But there's no problem. Sorry. Salai, no. Kasaki, it's in freedom. It's lovely. Like, mutum mai sa'a. Because, my wife, mace tana son mai wa da gero da mai wa da gero da kauye miki. Kai ta saurayi magana mai wani. tana son yadda kana yi magana. So, za a bar ka gidan nan ka zauna. Na So, gode. kai shi ɗakin baki. Ɗakin da ake biki. Ɗakin biki za ka yi. Yes, Just to clean him very well. Yes. make sure, look. Clean, eh? Eh. Yes. Kawo min zogalen da ba. Kawo min kwata da ban fasa. Ana taimake ka wuce mutum. Sai dai wani ya wuce. Ka je mutum na. Ina dawowa. He looks lost. Na gode fa, na gode. Ana sa ta fito wallahi. An ce ka raka ni ɗakin biki. To ina ɗakin biki ina da jini ba cuta. What are you Sai dai doing? tuka wallahi. Allah sai dai tuka. Put it Dan down. kawai na ni cikakke fa. Crazy. He said of work. my God. So I don't know. Why do you like keeping crazy guys like this?